cikin faɗin gaskiya ka ji tsoron faɗin gaskiya ko a ina take ka faɗa gaskiya kai zo tabbata gaskiya ne ko da an ka faɗa zai ma wani dadi ko ne ya ji haushi in dai ya gaskiya ne to kawai ka faɗa gaskiya ko ma ya ga ƙari wannan ya rage daga baya kenan yace wala taqabbillahi lawmata lahi kada ka ji tsoron zargin duk wanda zai zarge ka a addinin Allah aso wani zai ce ni ba na son shiga harkar masallaci saboda yanzu nan sai a zargi mutum to sai me ya faru an zarge ka a addinin Allah sai me zai faru wani ba annabin ya zo ya wannan shi ya ci ta baya sai da sahabin ya ce mun ga shaidar wato cin rigar annabi a cikin wuyansa matse shi sosai sai ya za a kai mana irin wannan kaso shi zargin annabi ne ke a kai mana irin wannan to in za a yi ma annabi irin wannan shakar kai ne ko kai kadai ka zo kai aikin addini wai ba wanda zai zarge ka haka ba zai yi ba haka in za ka yi aikin addini kawai karka bi zargin mai zargi ya zo ce kasa wani shi baya shi matsalarsa kawai shi bai ba da ko sisi a masallaci amma shi ne zai je tara mutane ya ce shi yanzu yana so ya haɗa kwamitin wai kwamitin sunan kwamitin a biya a bincike mai ake da kudin masallaci shi fitinanne ne kawai shi bai ba da ba amma wai shi ne yanzu zai zo ya haɗa waya ma ake da kudin masallaci Allah ka shirya da mu to me ya ja za ka yi wannan bincike ce ba ko ga zai limamin ya canza takalmi ba sabon takalmi ya je bakin kofar masallaci shi babban damuwan shi ma ya maliman zai canza takalmi wala tana ana nan maliman ya sai mota kai liman da mota wani ma ce wai malamai ma na hawa mota ka ce to ka je ka siyo jakuna ka raba musu mana ba shi kenan ba iyakar ta kenan ka je ka siyo jakuna ko duka karban motar su ka ba su ka dora musu mangala su ta yawo kenan ba ya gane cewa kai kai wulakantacce ne wani malami ce duk Abuja ya ce ba malami mai mota to ya ce ya ce ne ya ce inda aka gane da Abuja ba malami mai mota sai ran da gwamnati ta haɗa taron malamai da fastoci ya ce billahi wani fastan da a ce jirgin sama zai iya sauka a filin da muke fakin da jirgin sama zai zo saboda isa ya ce duk wanda zai zo za ka gaggaba ana bin shi baya ana bin shi motoci masu lafiya kamar ana ba su abinci ya ce amma wani malamin wani limamin ya sha kwana da rawanin shi za ka ga motar tana ganin ta daga nesa kasan ba alamin wani ma wanda ma zuwa motar kenan ko wani ai sai dai ya so ka kawai zai same ko ya kace Allah ba da 100 cika inda 50 ko na fiya mai mashi a wakade haka kana so ka ga wulakantaccen mutanen wanda aka malam Allah ne ka shirya da mu muna ganin ma daidai muke ba ruwan mu da malaman ba ruwan da mu gansu a wulakance shine kawai mun yi daidai abun yana burge mu dai lima ya wulakanta masha Allah kawai wani wanda ya fi kowa mugunta a masallaci mugun ciki shine zai zo ya tsaya ce gaskiya ya kamata mu yi aiki me za a yi ce mu canza kafet masallaci ya su ba limamin ba ya kusan mutuwa ba saboda tsabar yunwa amma wai bai ma kallo a ce mutum wai shi yanzu kafet za a canza ko ya zo ya kalla ce fenti za a mai amfanin fenti ne mace mutu abin da yake mana ko a da haka muka taso haka za mu ta rayuwa amma ne musamman da ke wani gaskiya kafin a fentin masallaci so daya a tabbata an taimaki lima me ya kafet waye sa ka sa kafet waye liman zai mutu ana maganar liman zai mutu kana maganar kafet kuma wallahi ya ɗauka ya yi daidai yana buɗewa a yi shi yana ganin kamar ma gobe za a buɗe mai aljanna ya wuce saboda ya canza kafet ya jagoranci canza kafet ban ce karku canza ba ita canza kafet amma gaskiya limamai suna wahala Allah ka shirya da mu ina muke ya kira shi ko yawwa ya ce karka damu da zargin mai zargi fa qala umar ya ce wa man yastadi'u zalika ya sa'id ya ce ya sa'id wai zai iya irin wannan aiki waye zai iya irin wannan aiki faƙala ya ce ya staɗe ubu rajulun misluk mimman wallahu amura muhammadin wa laisa bainahu wa bainallahi ahad ba wanda zai iya yi mutum irin ka wanda Allah ya tura ma jagorancin al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inda zalika da Umar bin Khattab sa'idan ila mu'azaratihi wa qala sai nan Umar ya ce to tunda ka faɗi wannan wasiyoyi ya can kai in an tura ka shugabanci zaka iya kenan dan haka ya sa'id ya ce inna walluka ala ahli himsa sai ce to sun kai ka zama gwamna ba ka iya irin wannan wa'azi ba tunda ka iya makalifa irin wannan wa'azi na aji tsoron Allah to ka cancanci ka tafi gwamna fa kala yace ya Umar nashattuka Allah tafkiri ina hada ka da Allah kakka tini
shugabanci fitina ne, ya za ka yi ma haka? Ni daga yin wa'azi na zo yi baka diba Umar ya kushi wa kala ya ce wai hakum ya ce tar da maganar da kake mana da yi mun shiru wadatun hadal amru fi unuki ku da kanku kuka taru ka zabe ni kuka dora mun wannan aiki sun mata kallaftum an yi sannan kowa na kira ya zama gwamna sai ya zami wallahi ya ce la'adu ka na rantse da Allah sai ka yi gwamnan nan kuma ka ce ba za ka yi ba sun ba wallahu ala himsa ya ce maza ka tafi ka zama gwamnan himsa wa kala ya ce ala na furidu laka rizqan kuma ya ce bari mu baka wannan guzuri ka tafi da shi kala ya ce wa ma fa'alu bi ya bi rabbi ina da ɗan canji a wurina bar guzurin fa inna aqai min baitul mal yazidu an hajati summa mada ila ce to bari abinda zan samu a baitul mal ba na bukatar shi mun dai ka ina da abinda already zan yi bukatu na dai gwargwado summa mada ila himsa ya tattara yan ko masansa ya tafi gwamna ya isa himsa wa ma huwa illa qalilun yana isa garin da kadan hatta wa fada ala amirul mu'minina ba'du man yasiqu bihim min ahli hims sai ga labari ya zo wurin amirul mu'minin Umar kenan ko bakala lahum aka wanda kuma labari fito daga wurin wanda Umar ya yarda da su bakala lahum uktubu li asma'a afwan wa ma huwa illa qalilun hatta wa fada ala amirul mu'minina ba'du man yasiqu bihim min ahli himsa فقال لهم اكتبوا لي اسماء فقرائكم حتى اسد حاجتكم bayan wannan lokaci sai ga wasu mutane amintattun gwamnatin Umar sun zo garin Madina. Umar ya ce musu ku rubuta mun sunayen talakawan garin ku himsa in za ku koma a ba su wani kuɗi domin a je a taimaka ma talakawa. Ku rubuta mun sunayen su. Farafa'u kitaban fa iza fihi sai gashi suka kawo dogon takarda suka ce wa ana talaka ne wa ana talaka ne wa ana talaka ne. Ana rubuto talakawan garin wasa Sa'idu bin Amir sai ga sunan Sa'idu dan Amir shi ma jerin talakawa gwamna amma zo rubuta sunan talakawa shi ma yana ci kamar yanzu ne ka ce kansila anguwa zo rubuta wanda za a ba zakka zuwa ce ga kansila a kalle shi kuma ga hula da bar riga da ban takalmi da anya zai yi to kansila ma kenan balantana ce a ko gwamna ko amma su wancan zamanin gaskiya da gaskiya gwamna ne aka ga ya dace ma shi ma a taimaka mai a bashi saraka sai ga sunan gwamna baƙala Umar ya ce wannan Sa'idu bin Amir wani Sa'idu dan Amir ne baƙalu suka ce amiru na ai gwamnan mu ne gwamnan ƙala amiru kun faƙiri ya ce gwamnan kun fakiri ne ƙalu na suka ce number 1 kuwa lamba ta 1 wallahi innahu latamurru alayhi al-ayyamu tiwan suka ce mun rantse da Allah yana kwana da kwanaki wala yukadu fi baiti narun ko wutan to ba dora a gidansa sai dai su sha ruwa su kwana babaka Umar ye kuka hatta ballala dubu aliyatahu sai da gemun sai ji ya shakab da hawaye ye kuka sun ma'amada ila alfi dinar ya dauko dinari dubu bada ala fi surratin yasa a cikin jaka kalisa ba ya fi kusan miliyan 10 wa qala ta iqra'u alaihi salam in kun je ku gaishe mun da shi sai yana gaishe shi wa qulu lahu ku ce masa ba asa ilaika amirul mu'minin bi hadzal mal amirul mu'minin ya aiko ma da wannan kuɗi ne li tasta'ina bihi ala qada'i hajatika domin ka taimaka ka biya bukatunka ja'al wabdul sa'id bis surra baki sun dawo himsa suka zo ma gwamnati da jakkan kuɗi wa nazara ilaiha ya diba kuɗi fa iza yadda na yaga kuɗi tunkus a ciki wa ja'ala yu'iduha an wa yaqul yana yubi'iduha an yana tura jakka ya wurgar da ita wa huwa yaqulu yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da aka bashi da kan ya buɗe ya ga tarin ku sai ya wurgar da ita malamin kai an kai mai gana musu ko yake akwai bambanci da shi da wancan ko to in ka je yana zagin wancan shine bai gane addinin ba amma wancan ya gane kudi aka wa mai a zakka ya wurgar da ita ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ka annama nazala bihi nazilatun ka wata musiba ta so kan mai am Allah bi sahati qatab wani bala'i ya faɗo fa habba zawjatuhu mazkuran wa qala matar tana cikin gida ta jawo kofar gida mutu yana ihu yana inna lillahi wa inna da fito a guje tace ma sha nuka ya sai ne faru amma ta amirul mu'minin waɗannan baki ne daga Madina suke to ko sun kama labarin amirul mu'minin ya mutu ne qala bal azamu min zalik mutun ya kalle ta ce ke ne ki bari ko bala'in da na shiga ya ma fi girman inda amirul mu'minin ne ya mutu kala ta ce a usibal muslimuna fi waqa'atin ko wata rundunar musulmai da aka tura an kashe su ne bala'i ya fara musu ne kala ta bala azam min zalika ai bala'in da na shiga ya fi wancan bala'in kala ta ce wa ma azam min zalika wannan bala'i ne zaka shige mutuwan amirul mu'minin ko mutuwan rundunar musulmai kala ta ce da khalat alayya dunya li tufsida akhirati
ga duniya nan ta shigo rayuwa ta dan ta bata min lahira. Duniya ce ta shigo ni kuma ta shigo dan ta lalata lahira ta. Wa hallatil fitna fi baiti, fitina ta shigo gidana. Ala ta ce takallas min ha, to in haka ne ka rabu da ita mana, kai watsi da fitina, ka bari fitina ta shigo, ka rabu da ita. Wa hiya la tadri min amri dananir shay'an, bata san cewa kudi bane ya shigo. Asalin ta san kudi da ai za a samu matsala ko awatu inuna ni ala zalik, ma ai mutun yace to zaki taimake ni wurin gudunma wannan fitina. Qalat na'am, tace ko girman ta sai na taya ka. Ba akaza dananir, sai ciro wannan kudin faja ala fi surarin, ya sanya ita to kinga kudi ne aka kawo, kuma ta riga ta ce za ta taimaka a fitar da wannan fitinan ko to fitinan na kudi ne. Waje ala fi surarin, aka dinga kasa kudi a cikin envelope kenan ko leda sun ba wazza'aha ala fuqara muslimin, yace gidan wani talakawa ne, gidan wani talakawa ne, gidan wani talakawa, sai da ya raba kudin gaba daya. Lam yamda ala zalika tawil waqtin, ba a dade ba hatta ta Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya risha, sai Umar ya kawo ziyara yankin wannan gari, ya tafaqada ahwalaha, domin ya zo ga halin da ake ciki a garin. Falamma nazala bi Himsa, da ya soka a wannan gari na Himsa, wa kanat tud'a al-Kufa, a lokacin ana kiranta Kuwaifa, ai karamar Kufa, wa huwa tasgirul lil Kufa, tasgiri ne na Kufa, wa tashbihul li Himsa, kuma tashbihi ne ga Himsa, bi hali kasrati shaqwa ahliha min ummalihim. Abinda yasa ake kiranta da Kuwaifa saboda yawan fitinan mutanen garin. Duk gwamnan garin da ya shugabancin garin sai mutanen garin sun ce bai yi daidai ba. Kamar dai 'yan Najeriya haka, duk shugaban da zai jagoranci su a wurin bai yi daidai ba. Ana ganewa? To irin wannan fitinan ne na wannan mutanen na garin, su duk wanda zai zama shugaban su ba bai daidai ba, sai sun samu abin da sun zage shi. Haka a nan kasar ba aka ta fa balewa da Sardauna, sai da suka daina zuwa sallar juma'a a kasar nan, dan sun dai sallar juma'a jifan su ake da takalmi da ruwa, ana zagin su, ana sallah suna ci suna ganin juma'a ta gagare su. Muna ganin su ne matsalar mu a lokacin arewa, ka ba da kabar dan arewa kawai. Sai da aka je ta bawa balle shi wannan Sardauna ma gida suka je aka kashe shi, aka yi ta murna aka kashe Sardauna. Arewa makin murna, lokaci ko dama ta fa daure shi suka yi a cikin mota, suka daure shi, motar na nan a Lagos a gobe, aka daure shi a cikin motar, aka dinga jan shi a kwalta haka jikin shi yana pieces, aka yi mutu. Sai da aka fina, sai da aka ba shi giya kafin ma suka mai wannan gani ga wani shi yana ma da wayo aka yi wannan abu, duk da tare muka karanta. Suka ba shi giya ya sha ya bugu, sannan suka daure shi a cikin mota, suka dinga jan shi a kwalta haka yi mutu. Muka yi ta murna a lokacin arewa, muna zuba ruwa kasa muna sha, muka ce matsalar mu ta kare. Saboda duk wanda zai zama arewa, ba bai aka fara zage-zagen nan ba da ka tana tsine-tsine, kai da ka zo yanzu duk wanda zai yi shugabanci a arewa yin tsine mai kawawa da kaya ka za mu kare. Ina muke ne ba ma san me kai mu can ba, amma dai abin ya yi fa'ida ne, za ko mun dai za mu rage zage-zagen nan, bai da wani alkhairi, Allah ka shirya shugabannin mu. Da haka wannan mutane suna da yawan kuka ba duk wanda yake shugabansu. Faƙala sai ya ce kaifa wajattum amirahu, ya kuka ga gwamnan da muka turo muku yana aiki sosai. Fa shakauru, sai suka koka mai ilai, suka ce wa zakaru arba'an min af'ali, suka ce akwai abubuwa guda hudu gaskiya wannan gwamnan, wannan abubuwa guda hudu ni bai ba su mana ba. Suka ce na bara bai zama da gwamna abubuwa hudu, kullu wahidun minha a'zamu min al-akhar, kuma abun mamaki ma ya khalifa, kowane daya na biyun ya fi na dayan girman bala'i. Ala Umar ya ce ta aiki ya zo, fa jama'atu bainahu wa bainahu, sai na ce a je a kira shi, su ma dukkan garin a tara wa da autullah, a cikin dare na ta Umar ya ce na tashi ne addu'a, Allah ya khayyiba zanni fi, ce Allah ka san nayi kyakkyawan zato ga wannan mutum, Allah ka sani kyakkyawan zato na yi ga wannan mutumin da tura shi gwamna, Allah kakka wulakanta zatona, Allah kakka tozarta ni domin a same shi da wannan laifuka, Allah tozarta ni ne, Allah kakka ka tozarta ni. Ana ganewa ko? Shikenan. Faƙari kuntu azimar zika bihi, na yadda da shi, girman yadda na bashi. Falamma asfahu indi, lokacin da gari ya waye suka taru a gaban Umar, wa afiruhum, ga su ga gwamnansu.
mutanen gari aka taru qultu sai Umar ya ce ma tashkuna min amrikum. Umar ya ce ku gaya mun ƙarar da kuke ga gwamnan ku ga ku ba labarin ƙarar da kuke yi. Ƙalu suka ce gwamnan mu na farko muna zargin sa ƙararsa da muke kawo wurinka la ya furzu ilaina hatta ya ta'ala nahar baya fitowa wurin bai zuwa wurin mu gari zai waye zai zauna a gidan shi sai rana ta yi sannan yake fitowa fada kuma ya kamata ya fito ofis ya zo ya aikin gwamnati akwai masu bukatar kaza akwai masu bukatar sayin masu bai yin komai sai rana ta dago wani irin gwamna ne sai da rana zai fito ofis an gano wannan ult Umar ya ce na juya na ce ma gwamna wa mata kulu fi zalika ya sai ya sai ya kake haka amma me zaka ce faɗa mana faɗa fasa kata kalilan ya shiru gwamnan ya shiru na ɗan lokaci sun makala sannan ya daga kai ya kalle su yana hawa ya ce wallahi ya ce na rantse da Allah inni kuntu akrahu an aqula zalika na so a ce hanna mutu na yi kyamar in faɗi dalili na so a ce na mutu na koma ga Allah duk duniya ba wanda ya san dalili sai Allah ya ce amma tunda amma wa innahu la budda min tunda zargi ne dole na zan faɗa ya ce to bari in faɗa ya ce fa innahu laysa li ahli khadimun ya ce khalifa ka gani ya ce gidana babu dan aiki ba dan aiki ni ne zan yi aiki a gidana na siyo kaya kuma ni ne da kaina zan zo na yi aiki a cikin gidana ba ni da dan aiki ba ni da dan aiki da kaina fa aqumu fi kulli sabahin kowace safiya ina tashi domin matar shi ta samu paralyze komai zai mata kenan ba ta iya yin ko abinci yace na tashi da safe a gida fa a'jinu lahum ajinahum sai na je na siyo garin waina in kwaba garin waina summa ataraitu qalilan hatta yahtamiru sannan da dan jira garin ya dan kumbura kadan ya dan yi tsami summa akhbizuhu sannan sai na zo na kwaba na toya waina summa atawaddau sannan na yi arwala wa akhruju lin nasi bayan na ba wa mata na abincin safe na mata abinci na gama sai in bata abincin safe sannan da fito wurin mutane kaji dalilin da yasa nake zuwa lati ba ni da dan aiki kuma kudin gwamnati ban dauka ba na nemo dan aiki ina biyan shi ban dauka ba ni kuma ban da kudin da zan biya dan aiki dole da kaina zan yi abinci kuma da koma da rana na yi na rana kuma da koma na yi na dare kullum haka nake sai na abincin safen nan aje mata sannan na tawo aiki da kake ganin gwamnan yanzu Ala Umar ya ce fa qultu lahum da ce mutane kun ji abin da ya faɗa suka ce kun ji kun gamsu da wannan suka ce da Musa haka ne da ban tona mai asiri ba yace to mata shukuna min qaida to na biyu kun ce kuna ku faɗa mana na biyu qalu suka ce innahu la yujibu ahadan bilayl zai ta aiki in ya koma gida ko wani abu ya taso muka bi shi gida da daddare baya kula kowa bai amsa kowa ko za mu sallamar ne in ya shiga gida kuma baya kula kowa shi ma laifi ne a wurin su kai wannan sun ya complain ko qultu Umar ya ce wa ma ta qulu fi zalika ba sai to ka ta complain din su na biyu in ka shiga gida da daddare baka kula kowa so suke ka yi na aiki ka kwana aiki ala yace inni wallahi kuntu akrahu an uqlina hadha aidan yace Umar na rantsa da Allah na ji kunya da kyamar in faɗi dalilin da yasa aka yake faruwa fa ana qad ja'altu nahara lahum abinda ya faru rana dai na ba su ita yinin ranan na ba su ita wal laila kaga dare lillahi azza wa jalla shi kuma na ba Allah dai duk duniya ba wanda ya isa in bashi daren na Allah in na gama da ranar hidimar su da daddare in na tsayu na fara hidima wa Allah na fara sallah har sai garin Allah ya waye kuma ina yi ne dan Allah ba dan suwa wala kana inga musu da daddare ina sallar dare kuma ai sallar dare Allah nake neman yadda sa ban so kai ma na gaya ma ba amma ba yadda na iya dole ce ta sa na faɗa ma to ka ji dalili wal Umar ya ce sai na ce ma ta shukun kun ji wannan suka ce Allahu ashe bawan Allah ne sallah yake da daddare ba mu sani ba yace to ma ta shukuna min wa aidan kun ce guda hudu ne mun ji biyu wadana uku suka ce innahu la yakhruju ilaina yawman fi shahri a rana daya a wata akwai ranar da baya kullun zai zo office amma a wata mun lura akwai ranar da zamu tara a office ba mu ga gwamnati ba kuma laifi ne a wurin ma ce gwamnati akwai ran da bai zuwa office kullun ya ta zuwa amma a wata akwai ran da bai zuwa me yasa bai zuwa ko mai to ma ba ya sai ya kai sai me yasa a wata akwai ran da baka zuwa office kale ce laisa li khadimun da amirul mu'minin kale sani ba ni da dan aiki
walaysa indi siyabu, ba ni da riga gairul lati alayya, banda wannan rigan, banda wata riga da na mallaka a duniya. Gwamna ne bai da rigan da ya mallaka sai guda daya. Ba ana agsiluha fi shahri marratan, so nike wanke ta a wata, ita nike sawa kullun da ita nike, so ɗaya nike wanke ta a wata. Wa anta ziruha hatta tajiffa, sai na koma gefe da shiga daki na koye tsirara in ta jira rigar nan, ita kuma na shanya ta sai ta bushe sai na dauka. Kuma ban ya dauka kudin su sai riga, ni kuma ban da kudin siyar riga. Summa akhraju ilayhim fi akhirin nahar, sannan a ranar ba wai ban zuwa bane, latti nake zuwa, duk da haka da yammaci sai na leka office. Da sassafe in wanki, in jira da rana ta bushe sai da yamma na fita. Banda wani riga. Umar ya ce kun ji wannan, suka ce ashe haka ne, to ba mu sani ba. Ya ce to ma ta shi ku faɗi na hudu. Ƙala ya ce nasibuhu min irin ilahi ila akhar gashiyatun fayagdibu amman fi majalisi. Laifinsa na hudu a wurinmu, in ji mutanen, shine wani lokaci ana zaune da shi ana zama kawai sai mu ga ya suma kamar mai farfadiya. Haka nan ana zaune sai mu ga ya faɗi kamar mai farfadiya, kuma daga nan bai kara tuna komai, ya riga ya ta hankalin shi kenan. Wannan wani irin gwamna ne yana farfadiya? Da ba ma san irin wannan gwamna. Kawai ya faɗi ya suma, ana zaune da shi sai mu ga yana suma. Wa ma hadha ya sayyidi, in ji Umar ya ce, sai na ce kai sayyidi me haka kuma? Ya ce shahidtu masara Qubayl bin Ali wa ana mushrik. Ya ce Umar, lokacin ina arni na je wurin da aka yi daddatsa Habibu dan Ali, sahabin annabi, da ni aka je wurin da aka kashe shi, ina kallo lokacin arni ba musulunta ba. Wa ra'aytu quraish tuqaddi'u jasadahu, da a ido na daga quraishawa suna yanka, suna feda naman jikinsa. Wahiyar ta ƙul ƙuraishawa suna cewa fi hubbu an yi kuna Muhammadun makanan, za ka so a ce Muhammadu ne muke ma wannan. Ba ya ƙul wallahi ba wa hubbu an akuna aminan fi ahli wa waladi, shi kuma yana cewa wallahi ban san na zama ina amintacce a gidana cikin ƴaƴana. Wa anna Muhammadan tashkuhu shaukatan, a ce annabi Muhammadu kaya ta soke shi. Wa inni wallahi ma zakartu zalika al-yawm, yace ka san Allah. Umar yace wallahi tun daga ranar ban taba tuna ranar ba. Wa kaifa anni taraktu nusratahu, annatina cewa ni na kasa zuwa in taimaki wannan bawan Allah, wannan yaron da ake kashewa, na kasa zuwa in taimake shi. Duk sanda na tuna wannan, illa zanantu anna Allah la yaghfiru, sai kawai na yanke tsammanin cewa har abada Allah ba zai gafarta min ba. Me yasa a ido na za a kashe sahabin manzon Allah, ba zai na taimake shi ba? A ido na in na tuna wannan, yana ga cewa ba ni ba rahamar Allah, wa asabani tilkal gashwa, kawai sai na jira su ma saboda tsananin firgici. Aja abin da yake sa nake suna. Inda zalika qala Umar, anan Umar yace musu to kun gani, suka ce mun gani. Umar yace to alhamdulillahi allazi lam yuqayyid zanni bi, na gode ma Allah da ya sa ba wani zato bane mummuna da kuke zaton shi da shi, wanda Allah ya bata tunani na da wannan. Summa ba asalahu bi alfi dinar, bayan an fito an gama kes din, ba ya ji kesin akwai talauci a ciki ba, sai ya tura mai dinari 1000 yasta'ina bi ala hajati. Dinarin zai isa so dan aike, so kayan abinci. A ba an wuce kes ba. Falan mara at azaujata qalat lahu, matarsa wannan karin baya gida aka shigo da kaya ko an kawo kuɗi, yanzu matar ta riga ta gama gani. Ai kaga na farko sai da yasa ta yi alƙawari za a fitar da kuɗin, to na biyu ta ga kuɗin, tana ganin kuɗin ta ce alhamdulillahi allazi aganana min an hidimatika, da Allah mun gode ma ga hidima, kuɗi ya samu. Ishdar lana mu'natan, sai ka siyo mana baiwa wanda za ta rika taimakon mu. Wasta'jir lana qadiman, da ka siyo mana kayan abinci. Wasta'jir lana qadiman, siyo mana dan aiki wanda zai ringa mana hidima. Wa qala laha, sai ya kalle ta ce gaskiya ne, a siyo kayan abinci, a siyo kayan sawa, a siyo kayan jin daɗi, a siyo dan aiki, yayi mana aiki yayi, amma wa allaki fi ma huwa khairun min zalik, ba ki ganin da za mu yi abin da ya fi haka alkhairi, ya fi haka daraja da kudin bai fi ba. Kala ta ce wa ma za ka me alkhairin da ya fi wannan? Kala ya ce na dafawa ila man yati na biya, mu ba da kudin ga wanda zai zo mana da su. Wa nahnu ahwaju ma yakunu ilaiha, a lokacin da mu mun fi kaunar wannan abin ran da zai zo mana da shi. Kala ta ce wa ma za ka, kamar ya me kake nufi? Kala ya ce na qariduha Allah qardan hasana, mu ba ma Allah bashin kudin mana. Kala na'am, ta ce to aje a ba Allah bashin kudin. Matan mata Allah ce ita ba ko?
wajuzita khairan Allah ya saka ma da alkhairi na yadda ai sadaka da kudin ba ma gadara majalisar a nan wurin ba a bar nan zauren da kudin aka aje su ba alladhi huwa fihi hatta ja'ala dananir fi surarin nan take aka maza aka sa kudin a leda jaka wa qala li wahidin min ahlihi yace ma ɗaya daga cikin mutanen gidansa in talib biha ila armalati fulan akwai wanda an mutu an bar mata yara ba ta da yadda za ta je ka kai mata kudin wa ila aitami fulan akwai wanda an mutu an bar mata marayu kai mata wa ila masakin akwai wanda tana akwai miskinai akai wa ila ma'awizi ali fulan akai ma iyalan wani akai ma talakawan gidan wani aka yi rabar da kudin bai sa komai a gidansa ba radiyallahu an sa'id bin amir al-jumahi Allah ya dada sa'id a dan amir al-jumahi bagadi kana min allazina yusiruna ala anfusihim ya kasance daga cikin waɗanda suke wato zabi na su ba da kyauta makawunan su walau kana fihi mutasasa ko da kuka sana son wannan abun su kuma mace su ba da shi kyauta su akura Allah muke roƙo sa barka cikin abun da muka fara daidai wanda muka kuskure ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya koya mana daga kurakuran mu za mu sai anan sai kuma idan